Wani mazaunin garin na minjibir da abin ya faru akan idansa ya ce 'yan bindigar bayan sun iso garin sai da suka fara shiga gidajen mutane suna neman attajirin, sannan daga bisani suka ɗauke attajirin a gidansa, wanda akan hanyarsa ta fita ne suka yi ta ɗauki ba daɗi tsakaninsu da 'yan sanda. Rana ta talata ta daren yau da ta wuce mun samu 'yan bindiga sun zo akalla gida kusan 3 kenan, sun shiga gidajen sun taho da wasu sun saki wasu. Koyo ɗaya daga ciki ɗan unguwa wanda kowa ya san shi, Abdullahi Carlos, mai kyauta ne ga kowa. To kamar karfe nawa suka zo wannan gari naku? Tun wajen karfe 1:30 na dare, ba mu suka ban mun ba sai 4 da wani abu, ana ta harba abun ba kyan gani. Shin ya yawan su yake? Akalla sun fa mutum 50 ne, sama da 50, tunda unguwa ce mai layuka, kowanne layi kuma da suka zuba mutanen su. Dan akwai shi na farko wanda suka ga gidansa da suka bude ma suka cire abun budewar, akwai abin yanka kofa ma da suke tafa da shi, sai ya ga to tunda abin ya fi karfinsa kuma ga harbe yana ta ji, kawai ya zo ya zara sakata, yana zarewa ya ce su 10 ne shi, sunan ma suka shiga mai falo. To ya batun jami'an tsaro, shin sun samu zuwa wannan guri ko kuwa? Gaskiya jami'an tsaro a lokacin da aka yi musu waya, saboda haka DPO ya ɗauko mota da su da 'yan sanda suka taho suka yi kacibus a hanya, nan aka buɗe wuta, nan ma sun daɗe suna ɗauki ba daɗi. Karshe dai har ta kai ta kawo sai da suka harbi motar 'yan sandan ta kama da wuta ta kuma kone gaba daya. Daga baya kuma waya dai aka turo da motoci na 'yan sanda, dan batta sun zo, zon din gezawa ma sun zo, da kuma mufal daga Kano. Na yi kokarin jin ta bakin kwamishinan 'yan sanda na Kano CP Habu Sani da kakakin rundunar 'yan sandan Kano DSP Abdullahi Kyawa, sai dai har ka lokacin hada wannan rahoto ba su ce komai ba kan wannan batu. Wannan al'amari ya fara jefa fargaba a zukatan mazauna birnin na Kano, ganin yadda 'yan bindigar ke yi wa mutanen garin dauki ɗaiɗai a ƙauyukan jihar. Karamar hukumar Minjibir dai na makotaka da Gabasawa, wadda ita ma a kwanakin baya aka sace kanin ministan noman Najeriya Alhaji Sabo na Nono, amma daga bisani aka sako shi. Haka zalika ɗaya makociyar karamar hukumar ta Minjibir, wasu 'yan bindiga da ake zargin masu satar mutane ne don neman kuɗin fansa da ɗauke yar gidan ɗan majalisar dokokin Ɗanbatta makonnin da suka gabata, amma ita ma bayan biyan kuɗin fansa aka sako ta. Da alama dai matsalar tsaro, musamman satar mutane don neman kuɗin fansa, na neman zama ruwan dare a mafi yawancin jihohin arewa maso yammacin Najeriya, wani abu da ke ci gaba da jefa fargaba da tsoro a zukatan al'ummar da ke wannan yanki. Haka zalika wasu na ganin dalilan da suka sa 'yan bindigar ke kona motocin jami'an 'yan sanda na daga cikin irin karancin kayan aiki da suke fama da shi da za su iya tunkarar 'yan bindigar don magance wannan matsala, wani batu da hukumomin tsaron kasar ke cewa suna ɗaukar matakai wajen shawo kansa tare da magance matsalar satar mutane don neman kuɗin fansa. Khalifa Shodo Kaji, BBC Hausa a Kano a Najeriya.